baban mu yaje yana nan ka san shi. To kuma in baka bude mun ai dole ma yaje da kanshi. To ga nan zuwa bude ma ga nan. To yau gobe ba. Ya shi wanda kullum kaje na da idan ba ka bude mana. Wallahi gaba ɗaya ba za a gane. Me yake faruwa ne wai? Bismillah shi kuka ji. Wallahi tallahi dan na shiga yanayi ne. To ya daga sai zuba kake kuma kai kadai. To ai saboda zafi ne akwai zafi a ɗakin ne. Ina jin sanyi kuma ka ce min zafi a ɗakin. Oh na manta ban kunna AC bane shi yasa. Ka AC na akunna ka kai da 16 ma nake gani kuma ka ce min dan na shiga hudu ne wallahi tallahi. Kaga ka je ka gane zan zo. Kakka damu. To ta yanda nake ina motsa jiki saboda rage kiba ka san. To ga kayan motsi a gida kayan tirenin da zaka yi motsi kuma ka ce wai ka zo kana wani. Wallahi ka gani na sha'afa ma shaf na manta saboda tirenin din ne ya zo min da wuri na kosa in yi shi yasa ka ga ma gaskiya tsakani na da Allah wallahi ina kallon wa'azin daurawa ne yanzu ne magana kan tashi alkiyama gudun nan da fanfalaki shine duk jiki na ya sanyi na rantsi da ai bol kake kalla yanzu gashi ne ina ganin bol kuma ka ce mun daura gashi na Liverpool da Man U yi mana kana ga tashar ce ta canzu da kanta wallahi kuwa to wannan kayan fa kayan wanki na ne na ajiya kayan wanki kuma a kan gado ga darowa ka zuba suka ce wai ka ajiye kayan wanki a kan gado ni na manta ma ina da darowa wallahi gaba ɗaya din na ruɗe saboda sauri nake yi in kai wajen wanki to kai su gurin wanki mana na rantse da Allah to bari Bala ne wanki ne nake so dama mun yi magana da shi zai zo ya dauka shi ne nake ga in ya dauka sai in bashi to in dai haka ne kaga bari in kai ma in ya so in da sai mu tafi bari in kai ma aboki na kana ji amma wani an kai maka mana kuma sai ka ce